jama'a mun fahimta ka zan mai tsoron Allah duk abin da ka sa a gaba in ka fidda tsoron Allah a cikinsa wallahi ba za ka yi nasara ba wallahi ba za ka yi nasara ba sai dai ka samu takaitaccen abin duniya wadda kuma la yusmin wa la yughni min ju'i ka'ida Allah ya ajiye wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan Allah ya ce wa man yattaqillaha duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah yaj'al lahu makhrajan Allah zai sanya mai mafita haka ne ko ba haka bane yace kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib Allah kuma zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya yi alƙawarin su akan tsoron Allah wa man yattaqillaha duk wanda ya ji tsoron Allah yaj'al lahu makhrajan Allah zai bashi mafita duk yadda kake ganin abu ya matse ba mafita shi Allah ya san mafitan ko bai sani ba Allah ya ce to zan sa mafita wa yarzuquhu min haythu la yahtasib Allah ce kuma zan azurta shi ta inda bai taba tsammani alkawari ne a gaba kaɗan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah zan sa mai sauki a cikin al'amuransa duk yadda jama'a suke ganin abun gagarau ne Allah ya ce ni kuma zan sanya shi ya zama a sauƙaƙe Allahu akbar wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ya ce zan kankare mishi zunubansa laifuffukansa in girmama mishi sakamakonsa duka wannan lamun cewa Allah yi duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ya ce akwai mafita duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ya ce akwai mafita duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ya ce zan zo mishi da alkhairi ta inda bai zata ba duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ce zan sanya sauki cikin al'amuransa duk wanda ya ji tsoron Allah Allah ce zan yafe shi in girmama sakamakonsa alkawari ne ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس الله أكبر ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون Allah ya ce ya bani adama Allah ya ce ya ku yan adamu ba mu ba kenan Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum Allah ya ce na saukar muku na samar muku da tufa wadda za ku sa ku dinga rufe tsiraicin warisha Allah ce na samar muku da tufa da za ku yi ado da kwalliya da shi idan ka ga mutum da babbar riga da yar ciki da wando babbar riga kan ai fashion idan ka ga mutum da alkebba kan ai kwalliya ne Allah ce to na samar muku da sutura wadda za ku rufe tsiraicin ku da shi Allah ce na samar muku hadda tufa wadda za ku yi ado da kwalliya da shi sai ce wa libasu taqwa zalika khair Allah ce amma tufa na tsoron Allah shine mafi alkhairi tufa na tsoron Allah ka zan mai tsoron Allah amfaninsa a rayuwarka ya fi amfanin suturarka a jikinka kuma ka dubi irin nasarori da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawa da manzanni annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan 'yan uwansa sun yi tilis sun gaji ba su kai shi ƙasa ba ran da suka haɗu da annabi Yusuf ƙalu a innaka la'anta Yusuf ɗauko mu ruwa na cikin lokacin da annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya bayyanar da kansa shine Yusuf kalu suka ce a innaka la'anta Yusuf suka ce
ko dai kai ne Yusuf, kala ana Yusuf, yace ni ne Yusuf, wa hadha akhi, yace kuma ga dan uwana nan Binyamin, kad manna Allahu alaina, yace hakika Allah ya mana baiwa, Allah ya mana goma ta arziki. Sai yace to amma ku tsaya ku ji sirrin, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace duk wanda yayi hakuri da ka'idar da Allah ya ajiye a rayuwa, innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye ka'idodin Allah, wa yasbir, kuma yayi hakuri ya bi komai daki daki, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace wallahi Allah ba zai tozartar da aikinsa. Iya abin da ya gaya musu kenan. Sun yi su ga bayansa bai yiwu ba, kamar tambayin suka Yusuf mai sirrin, ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk wadda ya ji tsoron Allah, ba da ita aka fara ba a can da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja, amsar ya fito akan annabi su ko bai fito ba? Makiyan sun danne shi? Wallahi ba zai dannu ba. Wallahi ko kai ka rike Allah, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ba za a ganka a ƙasa ba. Yana daga cikin sirrin da Allah ya bamu a hasken addinin mu. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin.